Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu ta Sharaɗa Royal TV, inda muke kawo muku bayanai akan kayayyakin da ko kuma bayanan da littafin ƙamus na kayan sarauta wanda ni Ilyasu Mu'azzu Sharaɗa na wallafa domin amfanin al'umma. A wannan makon za mu yi magana ne akan wasu kiɗe-kiɗe da ake yi a masarautunmu. Mafi yawa dukan masarautun na ƙasar Hausa suna da maroƙa da makaɗa wanda suke wato nishaɗantar da sarakuna da kuma al'ummar gari, musamman lokacin bukukuwan sallah ƙarama da kuma babbar sallah, da kuma wasu lokuta da sarakunan su kan yi fita zuwa rangadi ko kuma zuwa wani biki dai ko da na daban ne haka. To a yau za mu yi magana ne akan kiɗan hana kangara. Idan ka ji an ce kiɗan hana kangara, ana magana ne akan masarautar Kano, Kano Jalla Babba Hausa, inda 'yan bindiga suke da wani salon kiɗi da ake kira kiɗan hana kangara. Su masu bindigogi na sarki akwai wani kiɗa da suke yi wanda ba a yi masa rawa, kuma salon kiɗi ne kawai na masarautar Kano ko kuma a ce na mai martaba sarkin Kano, wanda suke yi ba a yi masa rawa. Za ka ji suna wannan kiɗan sai dai ɗan rishi haka, amma ba a yi masa rawa. To wannan shine ake kira kiɗan hana kangara. To a cikin kayayyaki na kaɗe-kaɗe a cikin masarautunmu, na leƙa ƙasar misali Argungun, can wato inda mai martaba sarkin kafin Argungun yake da wasu kayan kiɗi guda biyu. Akwai jallo. Jallo wato wata buta ce kaman butar dima, amma kuma ba ta dima ba ce, ita zallanta ta ƙarfe ce, kuma ake zuba mata ƙananun ƙarafa a ciki, ake kaɗa ta kamar yadda ake kaɗa caki na garaya mai cas ɗin nan. To ita wannan jallo ɗin a ƙasar masarautar Argungun, ana kaɗawa sarkin Argungun ita ne a lokacin da yake zaune, a nuna a kaɗa, a nuna cewa yana zaune, ko kuma idan zai tashi ita ma ana kaɗa ta domin a nuna cewa zai tashi. Kamar yadda misali mafi yawa a ƙasashen ƙasar Hausa, idan sarki zai zauna za a buga bindiga, 'yan bindiga za su harba bindiga. Idan sarki zai tashi ko ya tashi za a buga bindiga. Idan sarki ya yi tafiya musamman a nan Kano zuwa kwana 7, to a daren da ya dawo za a zo a yi ta buga bindiga domin al'ummar gari su sani. To wannan cakin shi kuma na Argungu, kamar yadda muka ce butar dima ce, amma kuma ba ta dima ba, ta ƙarfe. Ake zuba 'ya'yan ƙarafuna, baƙaƙen ƙarafa, a dinga kaɗawa domin a nuna cewa sarkin kafin Argungun yana zaune a wuri, ko kuma ya tashi daga wuri, ko kuma yana nan zai karɓi fadanci. To shine aikin ita wannan jallo. To sai kuma mu tafi Yola, can ma inda na je na sami wasu ƙabila da ake kira ƙabilar Ɓatawa. Su kuma suna da hauren giwa. Wannan hauren giwa suna da shi har guda 12, wanda suke zuwa a lokacin bikin sallah su busa wa lamiɗan Adamawa, su zo gidansa su busa masa. Ba kuma sa busa wa kowa wannan hauren giwan, ko kuma in ce wannan hauren giwan sai shi kaɗai suke busawa. Kuma idan ana bikin sallah suna nan a gabansa da wannan hauren giwa ɗin guda 12 suna busa masa. In ana bikin sallah su ne za ka gani a rukunin farko a gaba
masu kaɗe-kaɗe domin busa masa. Kuma kamar yadda na ce ba kamar algaita ba da yanzu ta fara zama ruwan dare, ana busa wa kowa da kowa ko hakimai da sauransu. Shi wannan hauren giwa na ƙasar Adamawa, Lamiɗan Adamawa kaɗai ake busawa, in ba shi ba a busawa, kuma lokacin sallah suna gabansa. To idan na sake komawa Argungun ɗin dai, na samu wani abu da ake ce masa wato ɓata. Ɓata ganga ce ta kamar ta duma, babban duma haka mai kama da ƙwarya. To shine aka rufa ta, aka sa fata aka rufa, sai kuma a samu a gefenta a zagaye da ƙarafa masu cas domin in an buga ta a samu amo mai ƙara tare da wannan bugawar da aka yi, haɗe da wannan ƙarar ƙarfen. To ita ma ɓata ba a kaɗa wa kowa sai sarkin kafin Argungu. Ita ma ana nuna sarki yana zaune ko kuma baya nan, ko kuma ya tashi misali, ko kuma yana karɓar fadanci. Kamar yadda a baya na ce, ɓata ba a Argungun ba ne, a Yawuri ne. Kuma ɓata ganga ce mai kamar duma, wato kamar ƙwarya kenan. Yanzu kuma za mu koma wato ƙasar Yawuri, inda za mu yi magana akan ɓata. Ita ɓata kamar yadda yake a cikin wannan littafi da na yi wa ƙamus na kayan sarauta, ganga ce wacce aka yi ta da duma. An yi ta da duma kamar wato ƙwarya kenan. Kuma sai aka yi mata soke na ƙarafa haka, domin an buga ta yi amo. Ana buga ta ne duk ranar daren sallah a ƙasar Yawuri a gidan sarki, kuma za a yi kwana 7 ana wannan kiɗa da ɓata. Sannan idan babbar sallah ma ta zo, za a yi duk daren sallah har zuwa kwana 7 ana kaɗa ita ɓata. To amma mai kaɗa ɓata baya ɗaukan ta ya tafi da ita gidansa, ko da yaushe ita wannan ɓata tana gidan mai martaba sarkin Yawuri. To ita ce wannan ɓata. Ganga ce ta duma wacce aka yi mata sauke na ƙarfe, wanda in an buga ta amanta zai ƙaru, kuma ana kaɗa ta ne duk ranar daren sallah har zuwa kwana 7, babbar sallah ko ƙaramar sallah a ƙasar Yawuri. Kuma mai kaɗa ɓata baya ɗaukan ta ya tafi da ita gidansa, ko da yaushe tana ajiye a gidan mai martaba sarkin Yawuri. Akwai abin kiɗa, ko kuma in ce wata ganga ta itace wacce tsahonta idan an ajiye ta a ƙasa zai kai zuwa wajen cinyar mutum, wacce ake kira cali. To kaga a can ƙasar Yawuri ana ce wa wannan ganga cali. Amma kuma a wani ɓangare na ƙasar Hausa, cali wani abu ne mai kamar mangalar jaki, wanda ake cewa ƙofar cali tana da yawa, don kar mutum ya yi saɓo. Ƙofar cali wani abu ne shi kuma can mai kamar mangalar jaki. Amma kuma a nan wato ƙasar Yawuri, ganga ce ta itace wacce idan an ajiye ta, tsahonta zai kai zuwa cinyar mutum, kuma tana ɗaya daga cikin kayan kiɗa na masarautar Yawuri. A nan a cikin wannan littafi na ƙamus na kayan sarautar ƙasar Hausa, wanda na wallafa, ga hoto na ita wannan ganga ta cali, masu kallo za su iya ganin ta. Idan an ajiye ta kamar yadda muka ce, za ta kai tsawon cinyar mutum, kuma buga ta ake yi, kuma ana kaɗa ta ne domin a nuna mai kaɗa ta idan sarki zai fito zai kaɗa, idan kuma sarki yana zaune yana karɓar fadanci, nan ma zai kaɗa, shaida cewa sarkin Yawuri yana zaune yana karɓar fadanci. Idan kuma sarki zai tashi daga karɓar fadanci, shi ma mai kaɗa cali zai kaɗa ta.
alamar cewa sarki mai martaba sarkin Yawuri ya tashi daga fadanci. Kuma kamar yadda muka faɗa cali shi ma ba a ɗaukansa, mai kaɗawa ba ya ɗaukansa ya tafi da shi gidansa, sai dai ko da yaushe ya batta a gidan mai martaba sarkin Yawuri. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin waɗansu daga cikin ɗan kayayyakin kaɗe-kaɗe na ƙasar Hausa. Za kuma mu zo kan kayan kaɗe-kaɗen na ragowar masarautu da kuma kayan bushe-bushe na sauran masarautu, kamar misali akwai farai a Sokoto, akwai farai a Zazzau, babu farai a Kano, to haka abubuwan da suke. To a nan gaba insha Allahu kamar yadda ake a cikin wannan littafi kamusu na kayan sarauta, za mu zo mu faɗi kayayyakin kaɗe-kaɗe, mu zo mu faɗi kayayyakin bushe-bushe na dukkan masarautun da muke da su a ƙasar Hausa. Saboda haka a kasance da mu insha Allahu mako mai zuwa domin mu ci gaba da kawo muku abin da wannan littafi ya ƙunsa na kamusu na kayan sarauta, wanda ni Ilyasu Mu'azu Sharaɗa na wallafa.